musulmai da kuka zo da neman sasanci domin a samu yadda aka zauna lafiya, kuma muna godiya da haɗuwanmu, kuma Allah ya ƙara haɗa zukatanmu kuma ya tabbatar da mu akan addini. Abinda dai zan tambaya a kai, wannan sulhun iyakan Neja kaɗai ne ko a'a gaba ɗaya na tarayya ne, duk jihohin ake bukata a yi sulhu ko a'a ɓangare guda ne? Domin shi ne nake so in gane, saboda na farko dai maganan da shi ɗan Rufa'i yake faɗi muna ji a rediyo yana faɗa kaza, shi baya yadda a yi sulhu da shi, ba zai taɓa yin sulhu da wani ɗan ta'adda wanda yake a cikin daji. Domin haka kaga ina so ku fito muna a fili ku gaya mana, mu tabbatar kada ta kasance mu zo mu ce maku an ɗauki alkawari kuma yana taɓaɓato wasu, domin kaga shaɗai yana iya mutum tasiri a zuciyar shi, ko don maganganun da yake faɗi ya je ya aikata abin da bai shanshanta ba. Amma muna bukata a yadda dai muke gani, a yadda dai a tunaninmu, idan dai da amincewa kun yarda za a yi sulhu, mu ma wa'inda Allah ya ɗora mu shugabanni a cikin daji, mun sani Allah ya ɗora mu ne ba don wani abu, don ya ga ayyukan da muke yi na alkhairi ne ko ba na alkhairi ba. Kuma mun sani cewa duk abin da mutum ya aikata a duniya, in na alkhairi ne ba na alkhairi ba, shi ne zai gani. Domin haka muna fata ta kasance duk abin da muke yi ta kasance na adalci ne, saboda akwai mutane da yawa dai, kamar dai ni yadda mutane sun san sunana da yawa dai a duniya, mutane suna ta jin sunana dai, ba kowanne dai sun san ni, kuma na san al'amari ne na Allah. Allah ne ya ɗaga ni domin kuma ya ga abin da zai yi a duniya, ko ba haka ba? To kuma ni fata na ta kasance dai duk abin da zai yi a duniyan nan na alkhairi, kada ta kasance zan aikata abubuwan da bai cancanta ba, wanda zan koma a gaban Allah idan sa abin da zan ga, ko ba haka ba? Duniyan nan dai na san ba komi ba ne, ko ba haka ba? Duk wanda ya zo duniya ba tabbata, ko ba haka ba? Kuma ni a rayuwana ba wai duniya na sa gaba, kuma wannan taron domin abin da ya sa na ƙara samun ƙarfi a zuwa kuma na nemi mutane, domin da wannan mutumin a matsayin shi na bayin lashe ɗan uwana, kuma ya kira ni sheman da malamai zai zo wa'inda sun san addini ne gabansu, shi ya sa ni ma na ba da goyon baya har na zo na kira mutane an kazo an kaji a kan wannan taron. To kuma abin da nake bukata ta kasance abin da za a yi, abin da za a tsora a dora ta kasance gaskiya ne, adalci ne, kada ta kasance a ɗauki wani alkawari wanda za a ce can gaba a ce da ma ba a yi ba, ko ba haka ba? To wannan dai shi ya sa nan mutane, kuma dukkan shugabanni da suke a cikin dajin nan ba wanda ban nema ba, kuma ba wanda ya nuna man bai amince da sulhun.